Say Monday. Say Monday. Say Monday, Monday. Monday, check. Say Monday. Say Monday. Say Monday, Monday. Say Monday, go. Say Monday. Say Monday. Say Monday. Say Monday, Monday. Allah wannan wace igiyar rayuwa dan abada Allah. Ku sai ku riga saka kaya mun ni in riga tambayar ku kuna raina mun hankali wannan wani irin rayuwa ne wannan ba. Ni fa surutun da kake mun ya ishe ni. Ba fa zan dauki kayan nan in baka dan fridge mai wanki mai rashin mutunci ba. Kai ka san da nake zuwa sha wahala in samu kuɗin nan in zo in karɓo innan kayan a dan yarka kuma ba na jin ka in nazo a dan yarkar da kai ma ba shi yasa ka dan fara fitowa ba. Kamar ya. Ba gara bane kai. Kariya ne. Sai dan kai ne gara amma ƙarya kake yi kace mun gara. Kaurinka baya karban tumbala. Baya karban tumbala jinawa. Oke kai babban yaro ne. Haka dan zabi na zaka duba. Amma ƙaryan nan ko duk babu wanda bai iya ta ba. Ni yanzu abin da nake so da kai duk ta kai mu da wannan. Kawai idan zaka bani kayan nan ka riga ka bani. In saka ni ma in fita kamar yadda kowa yake fita. Wai ya kake kan na ma rashin mutunci. Na rantsa da Allah ko ba ka so sai ka bani kayan nan. Kai ka san fa inda zan je. Kuma an samu harkan nan da kai fa ake ci. Ko ba haka bane ba za ka tsaya kana gaya min wani magana wani wayo. mana mutuwar zuciya ga baki ɗaya ba. Wallahi Allah ya mana mutuwa ai in je ba za ka tashi ka nemi naka ba ka ce wai sai lalle a wajen wani zakka gani dan Allah. Ai sadakatar jariya muke karba a wajen su. Kamar ya sadaka. Yi mana to suna bayarwa ne su kaga sai amal ka daina kan titin zaka yarfa ni fa akan titin fa. Duniya tana kallo na inda ka tsaya daga bayani zan ci ba wannan magana ai wallahi sai dai dukan mu ta kwabe mana wannan Allah ya tsina ka gan ka fa gajere ne kai ba fa kalar ka duk da haka kar ka tumin su kaga fa gajere ne kai kaga rigar ka abu ne hold it assalamu alaikum how far lafiya malam kuke ta gina hold on cool your mind please baby. Please hold it for me. Okay. Hold it. Okay. Aba. Lafiya na kun tsaye da ni ina tafiya? Lafiya ce ta kawo haka baby. Na ganki ne kwanaki since last week. Na ganki kin dan biyo wata hanya. So tun a lokacin na so in miki magana but sai naga kuma lokacin gaskiya bai dace da ke ba ranar Monday bace ba in miki magana. Kin sani sai Monday nake kula mata sometimes. So today is Monday, that's why na ce ba zan iya barin ki wuce ba. Da dai shekaran jiya na shigo kasar ga baki daya. Ina jin ka, me ke faruwa? But first kan na cika ki da mugun surutu. Barin fara gabatar miki da kaina. Da fara suna na Busy Rafa. Nake iya cewa sai Monday. Ni da babana yana America ne, ni kuma ina China. A can nake karatu in kika duba wanka na za ki ga irin na Kim Jong-un ne. Saboda friends ina ne ma'ana aboki. Yeah. Where is my phone? Please give me my phone. Give me my phone. I hear the call. Give me my phone. No. Hello Barack Obama. I call you later. Right now I'm busy. Da ni da wata lady. No baran karasa. Hold it. Rihanna na kira na muna da shi aike but now I'm not okay. Yeah, zan kira ka back. I call you back. Hold it. Why are you laughing? Just go get pay please. Sorry. Barack Obama ne yake kira. Kin san abokin babana ne tight friend ɗinsa ne. So that's why yake kira na akwai wani show da zamu yi da Rihanna. Kin san Rihanna ai. To shine. Yanzu nan kin ga mun dan tattago ne? Allah mun biyo motar mu muka bayar da wanki a can park din. Kusan banana car wash. So a banana car wash muka bayar da motar mu a dan wanke ta saboda akwai wata fita da yamma. Zafi. Da so samu ne. Pick up dinki da tafi cele. To ai baka karasa bayanin ba da saura. No, ai kin san ni na fara zuba fa. Ba a tsaye da ni saboda kin san rafa. Zarafa ba sa gajiya da surutu but yanzu dai kawai zan bar ki je gida in yaso an jima da yamma in na karbo mota sai na zo na dauke ki sai mu dan fita shirkoya. Normal ka samu toga. No, kai sai ka mata kawai. Normal oga ai da ka bakin ka ai yafi. No, ka ƙara za mata. Fesa mata oga. Ba ka matan ba?
No, ka karasa mata ma. A'a, to ai ma waka a bakin mai ta fi daɗi. Gaskiya ne. Ai ka fesa mata kawai. Baby, at end. Gane ba zan bar ki tafi haka ba wa isu malamalan plus da na dan sake miki bakin gane. So bara dan baki plus saboda kin san American guy ba mu ba da kuya naira kin gane sai dala, but now ba dalan bara a baki zunzurutun plus. Okay, to shikenan ba damuwa. Ni nan da kake gani na daga filin jirgi nake. Kuma na fito ne daga kasar America. Ɗan mahaifina ne baya dan jin daɗi. Shine mahaifina ya umarce ni da na zo na duba shi. Me kace? No, kanki da. Say Monday. Say Monday. Say Monday. Monday, check. Say Monday.